tambayar da mutane suke nan, Malam wane ne wanda zai iya zama shugaban ƙasar Najeriya a 2027? To alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah buwaye gagara misali wanda da ikonsa da yardarsa ya kawo mu wannan rana ta Juma'a wannan lokaci mai albarka. Muna matukar godiya ga Allah. Bakin gwargwadon misali mutane sukan kira ni kirayen cewar wane ne to Malam 2027 din nan zai iya zama shugaban ƙasar Najeriya. To bakin gwargwadon misali muna da 'yan takarkari ƙwara 4 waɗanda suke a yanzu. Akwai mai girma Atiku Abubakar Turaken Adamawa, akwai Goodluck Eben Jonathan, akwai Peter Obi, sannan bakin gwargwadon misali akwai Ahmed Bola Tinubu. Waɗannan su ne 'yan takarkarin da a yanzu muke da su ƙwara 4. To bakin gwargwadon misali idan kana bibiya ta, in Allahu ya yarda, za mu tabbatar muku da wanda zai iya zama shugaban ƙasa na Najeriya a 2027 da yarda Allah.